Labarin wani dila da kifaye. A wani ɗan ƙaramin daji, akwai wani dila wanda ya kasance mai tsananin son yawace-yawace. Wata rana yana cikin tafiya, sai ya tarar da wata ƙorama wacce kifaye ke rayuwa a cikinta. Abin al'ajabi, gaskiya ina matuƙar son in kama kifi a wannan ƙoramar. Sai dai kash, dilan nan ya kasance babu abin kamun kifi a gurinsa. Can sai wata dabara ta faɗo masa. Yauwa, bari in matsa kusa da ruwan nan in yi kamar ina sha. Ta yarda kifayen nan za su ga cewa ruwan ne kaɗai ya kawo ni gurin ƙoramar tasu. Ba tare da na sha wahala ba, sai in yi wuf in kama kifi. Ai kuwa dila sai ya jaraba dabararsa, amma bai yi nasara ba. Daga nan, sai dila ya ƙudurci cewa dole ko ta kowane hali sai ya kama kifin. Ya sake komawa bakin ƙoramar, cikin rashin sa'a sai ya zame ya faɗa cikin ƙoramar. Kuma gashi bai iya ruwa ba, a nan ne ya gane cewa ya tafka babban kuskure. Wayyo Allah, tabbas na yi babban kuskure a rayuwata, na rashin tunanin wani hali zan tsinci kaina wajen kamun kifi. Sai gashi na afka cikin haɗari ba zan iya ceto kaina ba. Ya Allah ka taimake ni. Ba zato ba tsammani, sai ga kunkuru ya yi sama da shi, ya jawo shi har bakin gaɓar ruwa. A nan dila ya yi godiya ga Allah, sannan ya gode wa kunkuru a kan taimakonsa da ya yi. Sai kunkuru ya ce ma dila, ka yi farin ciki da abin da Allah ya hore maka tare da godiya a gare sa. Tun daga lokacin ya ɗauki darasi a rayuwarsa, daga nan suka zamo abokanai na har abada. Darasin wannan labari: ka yi tunani da hangen nesa kafin aiwatar da kowane irin al'amari. In za ka gina ramin mugunta, gina shi gajeri.